kai ta nimu zo yawa ina yayan kai ke yana ina ne ba bai kiya kwa bana yayan kai ke Rani ba san da yake ba. Bana rubuta shi ba. Je ka kira wani shi, Ko sai zuba lokaci. Okay, ga mu. Alhaji ne yake kiran wannan, Alhaji ogan wannan. Ogan wannan Tanimu. Shi ne yake kiran Tanimu yace wai mu zo yana neman mu. To ai sai mu je mutum da yana gida yanzu haka ma mu je mu same shi dai. Anya ko ba laifi kamar sa ba kuwa? Yala ba abin da ko ya ce in kira ku ne yana ne mu godiya marwa. Idan laifi kamar sa banda mu gaggawan komawa. Wallahi ba laifi ne ba. Idan ya ce ko yanzu in kira ku mu je mu tare da ku yanzu. Yawwa. Ya fito ma. Assalamu alaikum. Yanzu yana waya dai. Ina zo dan da motsa jiki ne wallahi tallahi yanzu na. Okay, ina zuwa ba damuwa. San ina wani? Ina wani? A gajiya. A gida ma zaka bari yanzu ma go? Dan je wajen motsa jiki ne. To dama wannan yaron ne yace wai kana neman mu. Kana neman mu shine muka ce to shi kenan bari mu zo Ya kamata mu zo akan lokaci. Kar mu zo mu sake ka ba. Me yasa kake kira mu? Okay, wannan. Kada Alhaji ina dai ba laifi ma Wannan ba laifi ma ba. Ina dai ba laifi. Okay. Dama ai yaron kirki ne. Da mun zauna da shi yaron ya mun amana sosai. Ai ta ni muka na yadda da shi. Yanzu ka sani mene ma? Ina so in bar kasa ne dalilin da yasa nace ku zo duka. Ina so in dan bashi ko miliyan 30 haka. Miliyan 30? Miliyan 30 nake so in baku saboda yaron ya mun amana yasa bari mun tafaddal yasa nace in go shine dan bari miliyan 30. Ga da gida ai miliyan 30 ai ta mai ya lebin ko 5,000 ne ba. Ai 5,000. Alhaji bari mu dan yi magana kadan ba mu miki da bari mu dan yi shawari. Okay, to ba Dan ba damuwa. mu shawari miki da Bari mu je mu shawari. wato kai idan zaka janyo mana ba wani gida amma lalle kai wannan nan ina ga ciwon hauka ne fara kama. Mu kai shi asibiti Mu kai shi asibiti. wai 5,000 wai yace da mu. ina ma wani abu da na jibge shi anan wala na jibge shi Asibiti da mu kai shi. Mu kai shi asibiti. tafaddal Mu kai shi asibiti. Kai ka shiga da shi mu da wannan da mu jira shi. O shi kenan. Shi kenan. Bari mu jira shi. Dan ba da kudi mai Ku je ku canza mu kaya ku shiga a masu yawa. Shi kenan. Muna nan bala mu kwanciya. wai me yake faruwa ne haka nake ta cikin wannan katon banzan ne ba dan malalaci ana so Abba ka ga tanko da yanzu an gama ma allurar nan kin tashi mun zo da yanzu an gama ma mun tafi. daura na maka kawo ba ibo wallahi na warke wallahi No ba ko wallahi ni kana warke wallahi wala tsawo wallahi wala tsawo ya ni kai wala ma ka wancan da shi akan gado zai fi cewa masa dora shi akan dala ga guri ka taimaka ni dan Allah na Allah ka taimaka mun dan manzo Allah koyo Allah Alluran nan ta gaskiya ne. ba ga shi amma ba da ya ka zo ihu kake yi a wani yaron ba ka da Yawwa. Har ya samu sauki. Ya samu sauki an mara allurar nan lafiya. Bar mu yanzu a misali yanzu zaka baka miliyan 30 ne da ka ba ko ba ka ba. Aba, Ya samu sauki na gaya ma likitan nan ya iya aiki. Likitan nan ya iya aiki. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya ji mun dan bata ma lokaci. Ya guri fa mu bata ma lokaci. Dan bata ma lokaci. A tsaya ne kun gama magana ne nan ba ku miliyan 30. Akan miliyan 30 ne yawa Alhaji yawa akan miliyan 30 ne ai yanzu ya yadda tambaye shi ma Ya yadda. Ya kai da a ba ku miliyan 30. Ni ban yadda ba kuma ban amince ba saboda fadar miliyan 30 albozaranci ne ka duba ne na rayuwar nan ko ni 5,000 ta ishe mu in na bada wannan dan uwana 1,000 ni ya rike 2,000 ya ishe ni har zuwa garin mu Wato Alhaji wannan yaran ka san menene bai da lafiya. wato ainihin wannan ka san bai da lafiya ko nan ne muka je gurin Dr. Sadiq ya duba shi ya ce mana yana da wata matsala tsakiyar kwakwalwarsa ka san ta masa kalulu yau ta mar salamu alaikum ta masa chronic ta gama da kwakwalwarsa don haka bai san me 5 ba bai san me 10 ba don haka shiga labai ka fito muna nan gidan wannan bai da lafiya ai an faɗa mana maganin yawa ya tambaye shi Yawa mutumina
A ba ku miliyan 30 din ne? Alhaji ni fa na faɗa ma miliyan 30 ina almubazaranci ne. Ka ba mu 5,000. Yau za mu shawari. Za mu dawo Alhaji, za mu dawo same ta. Yawa kai watan azubutun da barewar ka wallahi Barewar ka donan ba. kai tsana masa kurfan lahu kafa 5 in ko zai masa kurwar lahu na duka. Yawa.